Allah ya kai ga mu ga wani dan ci wanki da kaza ka je na ka rage ku taimaka mu me wanki da guga ne wanki da guga nake yi wanki da guga ba komai a wai ba ka ni ne ina za ka ne mutattiri can kauyen mu ne mutattiri me za ka yi a kauyen ranka dade dan Allah ka taimake ni na ma bayani ranka dade dama ni asali mai wanki da guga ne to a can garin mu mutattiri ba mu da bohol sannan kuma ba mu da wuta shine sai na dawo nan ina kai dan siyasa ne ba kudi a cikin ka zo kana ga mu barkaci dan kai dade ka bari na ma bayani to shine na dawo nan da aiki a nan gangare turin wada da na dawo da aiki shine yanzu ba ma ta tsohuwa ta mun waya ta ce mun ne girma honorable ya gina mana bohol shine zan koma dan wata jam'iyya ne ran kai dade dan wata jam'iyya ka tsara shi zuwa iyayen gidan naka kuma mutum hudu nake so kare mu kare wanda ba ma tare da su yana sa sai na yi ma yankan rago a wurin wai zaka ga ne koya ko sai na ma aiki na farko baba Buhari kuma ya taimaki ya mai girma malam Nasiru yan Rafa'i gwamnatin jihar Kaduna gabaki daya na uku mai tije na hudu honorable Ahmad Muhammad dan Asabe Cokali ya Allah ya taimake ka kira sunan mai gida mu haka muke su da mun muna son sa sosai yanzu haka ma magana ta muke ga gurin nan banda haka da cokalin ma ne magana cokali ke yawo ba a nan gaskiya da ba din ka ga sunan su mun sassara ka a gurin duk da haka yanzu hada kayan ya sha saboda shi hada kayan ka kame kanka Allah ya taimake ka tashi ka bi nan da to nagode